Wani sabo mai dauke da sabon kallon kallon shiri dai ta ci dan ku aka dake dahi mu nema dan cire kwarkwatan idanunmu ko sarkin fadi sasan dogaji ta zana ne yanzu abinda sarkin fadi zai mu kenan ya rantsa da Allah da amma duk a garin nan na san bani da makiya wanda ya wuce da liman da waziri kaga wannan zaka samu rawani mai garin ku da gefen dama zaka yanka zaka je ka bunne shi a gargashin tsamiya Sabon kabari nake kowa ya gani sa tuna Allah sai ni kwarton uwa a kama ni a fallasa tsohuwa a ban ni in ci gaba da barna kari tsoron Allah ka san halin mutane sai hankali garin na iya Danu Danu wani irin kira ne haka sai ka ce kana bi na bashi yawa dama ina san wannan kilishin da na kawo jin ne nake so wallahi dan kin ga daga fada sai a fata jannun wa nake ji wallahi to na cinye wato abin da nake yi a waje amma yanzu gida a ce wani ake juyawa fi sabilillahi sarkin garin nan sarkin garin na iya wuri na yake zuwa ina masa aski akwai shekarar da nayi masa aski da ya je shi rumbu ya kai dawa dauri wajen goma ya dauka ba ni ce mun gashi in ji in ci abinci akwai lokacin da raƙumi ma ba ni na je na soke nayi laiha da shi garin na iya wato markan nayi mugun farin cikin dawo kinga wato yanzu amfanin noma ya riga da ya gama nuna kai ban tattaro ne a sir amma na auren nan ruwan biki gurin ko kai a ce maka mu dan uwar ka baka san ni ma san ta nake yi ba ba zan je ba kuma ko za ka wata sai na sa an hana wai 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 kuje cewa ne ka shiri ne mai dogon zango wanda zai dinka zuwa mu a YouTube channel din mu Maisuna Shehuna Shehuna comedian garin na iya garin na iya wallahi garin da ina ci sarautan garin nan Allah bawa na zan mai dan ka dade anan wurin na same shi anan da nazo anan muka yi magana da shi ka tabbatar anan yake laba wanda ya dauki nauyin shirin awan bibike wanda ya tsara labarin ya kuma bada umarnin sa prince ali amin garin na iya shiri ne mai dogon zango wanda zai dinka zuwa mu to faga zobe duk wanda ya sa shi a hannun shi Allah ya taimake shi zobe ya ja to fa zo kujera ta zama tashi alhamdulillah zobe yayi ja a hannun sarkin fada hako hako to ba komai bane dama duk wanda zoben nan yayi ja a hannun shi to abinda zai faru a cire mishi kai a sani dole ne na sare kanna garin na iya garin na iya garin na iya garin na iya garin na iya